ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل ala muhammadin wa zuwajihi wa zurriyar tuhe kama tsallata ala Ali ibrahim. Wa obarika ala muhammadin wa zuwajihi wa zurriyar kama ba warkata ala Ali ibrahim ina ka hamidun majid. tento bai alaye ba tentula ba demaro sifa ben yinin na bulu fasikin demar lati na kwolu beto adumbetanko yinin na bulu mbe junube kafaroñinin nabulu kaadani fane junubolu be kafari bawo joyyain nsole mu joyyanin junubole mu ahadamadionin junuboobokatala frbat aladanila f o kandola bawo kando batlbulujoe knaioaribokflj fl oabokakand

fasa kiisani neema jidindaye ani ala nomoño senuol naala bundunkewolu anlae ñimmaalu anin momoo bulatenoma kukende baarolabamol bai lamo laalu nata muru nankotenke naaliana alla programo to men ket mirathun nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam ke laye ki kyomintu a manto bulu kisanin nema bai kyomiyyar lonko kanabula fage ne ba fulaka duniya babban na fonyola iba janjan na iba talala abokan ban bari momo minti je imari be wale tala wale ma'alar hadiyoti wala mala sunnoti sallallahu umdatul ahkam كان حديثه تاولته ب بعدين ادم تو نين انا سنتى ولمو فلان يوم من عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يقبل الله صلاه احدكم اذا احدث حتى يتوضا ني أَبِي ابو هريره رضي الله عنه كلا يبرا سايبين min yawonku ake ta gyatoti nina ta haditha kundatu. datu bawai ba tarla ko a yi haditho min tanka bulu a salatu, wasalam ko affon watarsanun aka banke yi yamin a ko mota jami'in na haditho siyata ti fana manke abdullahi ibu na amrut ku kai tandi kwabin molilai ku na man ya a yi haditho tankakila bulu abu huraira radiyallahu anhu ala laman bin kan a hadithu min futan di kila lamanta sallallahu alaihi wa ta ibe minna hadithu siyatat a hadithu ta fila, aku ala aku la a fila kila ya yin banke alala kila kisa ni nemo ako la ya salata a hadikun ala buka aldo kilin salo muta idha ahdatha nintu malamin na amari kosota a mantar Hatta ya tawadda a fanin na minna amari ya muta a muta alabuka aldo kilin wala salo muta nin tembo amari na a mantar siniyari tumala minna amari ya saljiyota a muta. ba da yi waloni na ta yi haditha kano jibe ika jika a haditha akwano fanubata ya mu dino le

is seniya soto seniya meya lonko na bedending kullona meya yalo nyabu kawaji idan alaka la fi jona tar seniya bare ngahita ndiko fana muslim meya le mo seniya be wara ma bati bawo ni na bunda bundaji be seniya bundaji be taharatu aluzma wala muslim bunda ba meya lonko jonga buka soto no fana dunta muslim meya kono wala ya nimman dum muslim meya kono wa mari buka wa seniya ni soto no

bato sifa siyatala bari alabato mai yalonko ikafa ko asala bi lafi zai wa bi mafi shar'i shari'i wale mu ka allahu akbar ka jimi ka wuli ka tafi jini bi kunna malakuna a ya misli mawai yawa alabatoyi ke fasa tara ko imari bi sinayarin ne abin ni a isa to kai diko a wajibiyata ata mawakan ne na la a mariyar sanji aya mutu nin a tarkasun din walebala bala wala a manke gana boat nin gana bala a wajibiyata kan ne a yi kufo kora a Kila kida ku sallallahu ariku wasallama la ala ala lahun tsalata alabuka muta. muta ala buka allo mu ala buka muta.

kila ba alaihi wa sallama wasallama aimin bankai yin haditha wato a ko laye ala buka la laye ala ta mutala ala ta mutala idan nin atara, ala ta mutala wato waya yi ko wata mansa haya nin atara, ala ta mutala waya yi tanduka a mansa haya walayatin iko a ya sighati alqabul Ma nan murada a adamu su hati sarati wa adamu iji za’i ha ku kai ta dila kujan abamin lajan a kamen co da walemun yin tikon a salonin man sahaya a tewasa na fi kullun na lokamin kisi-kisi walemun femo a sahaya talbato sahaya da famin sahaya bara mutata man a lalewalan Ninata yake a nyama. Ya timmandi, ya nati, ya wajibato nati. Iman fennati masa tunya, ya koko yin asa haya tare a wasa. Bar ni ya fi tunya a koko wasa. Idan wakayi tanteku, ya rafa ninjima man saljiyo jiya a mari ya alabato min ke a man haya amma wasa. Bari a man da da kila sallama a kibar man na mola koto to, man saljiyo mata, man man tare sanayyarin salta. olimin Ala alabuka a alabato da abuka muta. ba da yi bunda membe dendi salo fana bunda ala mayanonka a hakiltu ta ba ke mesili moye ba wadda nadol ya kammala tandi ko nin mota alota kasali ya kammala a man suna salgiyo mutala a lota a

Ala ya fi fi nisa, ala ya fi fi suratin ma'ida, akwai ya aiyukan na amanu idan kuntum ita salati fahu cilu wuju hako, wa aidi ila kuma ilal ma mafi ko na luluta ka ta salo alisai alisalin ya lukku, aliyu ya lukku katafu ayo laban dula min ka salgi a ko nata koso bala, balula, alisai yande alisafan yande, mai abe balu mu <muchos> me be bannan.

waya tunanin momo ya lonko iman siniyar isalta isalon ko imari da salo a bari hanna tara fana fango imari yi na isalta iman saliyo mutu lullu na da yin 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 fa ikwai yanta tala da ya muru yin saloyinta ya sayi kan na ba amari kusa-sallama a ko alatar dokilin wala tara mutala natar a الحديث الثالث حديث سبن يوم كتاب من ناتي أكو عن عبد الله بن عمرو بن العاص وأبي هريرة وعائشة رضي الله تعالى عنهم قالوا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ويل للأعقاب من النار كتابته حديث حديث يوم من ناتي ولمو حديث عبد الله بن عمرو بن العاص كلا لسائب يما أفافنا مصائب ولتمم عمرو بن العاص a tele musu habi ya program programo da ti dulato abu horera ka cojiro ke minna ko a tartanon a ka kila sarasana ma ka ala hadisa sa hayarin wolo a ke safele more me yalon ko ahadul muktiri na filiwaye ahadul muktiri fil hadith wani mummolo mai yalon ko yi jama mu ta kila salatu wasalam ka bu sa iban malu ka bu sa iban yin malu kano ya hadiso jama mu ya jama bata ya fitan da la lamanto صلى الله عليه وسلم يحديث حديث يا فيلا ابو هريره فنيا مت عائشه فنيا مت ولكن كتاب تيوك رضي الله تعالى عنهم على ما على الدنيا لا ابي ما قالوا ينفو كنين عليه الصلاه والسلام قال لكلا صلى الله عليه وسلم اي ينفو اكو ويل ينكن ولا للاقابي Sinton olye wale muslima komati minan nari ka bo yankan katobe komaye ka bo dimba a yankan katobe kele dimba yankan yin haditho nina ta jibe eka ko a sababu bawo ba wa ana fi ba riwaya ga riwaya ya doluto karitan da hadithu fi la ya fila nyamin ko inen ta tano be ta masilo kan modu site be saljiwo mutakan diri be saljiwo mutakan modu lu sotota ni ya non ko ike si won to ku ye si won ko ma filige birin kila wa kalam ta alayhi salatu wassalam ay nim bankota aya ko ye ko ye ko waylun lil aqaabi min an nar kay tan ko ya rasu mu mu mala yanta ka ku ni be saljiwo mutakan wala momen be saljiwo mutakan amari yenta ayasi ngo mumela bele ku kew kabo singon de walu ikmoto kanaki singo komala sintonko le wala ni santo la nan kanafo talikulo bala katafo sinteto be kono abele nyanta kula kew wakai tandeko misil mo nyanta salji sufo ya be mumelata ya ben kew salji wala ikana fentuje ba wani ya fi tuje a tsakkeno yankan katon sabo tile ko kira banken ya mayan haditha otu sallallahu aleyhi wasallam. wadatannan aka yi ta ti fananku muslimu alabatu alabatukulun mutala a nin fayyala alabatukulun man kifayyara wata bāɗin muslimun alabatukulun nun inyantallai mutu a nin sobe yala a ni soto.

ako seneam man bawo ni ke ni keta hakkil toolati sawa ni faolem ban walla moo katonnemban i ka ji ko jama jama probléme o naaɓe sotla saljoto aka nasi a kanasigo komalla bawo je jele sabata jele mo dinkirati ma yaalon ko ñaaboka jeje wato beela fonimaari kate muti ma yalonko esataaati wakilta to oka yitandiko ñin dinkira fana

ko kila sallallahu alaihi wasallam ayaban nyame ko la karo lolon futata ala subhanahu tabaaraka wa ta'ala fim folo min ibe kiti la ma ibe fim folo min jibe ila faylo lu be kono ibe folo la na wala mo saloti ni la salo katita imari ganye ta woto fim be wayetna wa ase ya nole fim fim be wayetna bari ni atare mari la salo faylo kono problemo natije

la ati na kila saro Salama Amedha, Kamanto ta ke wosi, nyimba na wosi, labaru na kona ayimanto wosi manna, ako salo-salo, Ali Bula ulu marta Moluti, Allah mara a b'a la Dimbaayalu, a Musolu, a wole la, kanko sali, inyanta fana iya Amad, iya Karahan, pura iya salo ke, ika na so sali, a ala kulu be la A betula baluwa ita da kaha balun de. A kera ma'anodamo kano a mari buka sali. Moka na ba da mo kana sun na son irin mokan sabtima manke sallat. Ba momo yalonko na buka sali. wo mari man ni soto ni musulmi a kano. nyama salo na la ya. Salo fana ni ko ko men kakatin Ni don wasalo nima buka kati. Iya salo kuma de nyame badi

wole muka salji su folo ta ke timmandi a satar ko amin kongodo mandi mbe mari sondo moko lorna do ko amisaare o jeko mo be sanji o mutakan suma kono jiyola me yalon ko abisuma ko min yi wato no ninata ta jibe isa tar dinkira jamalu beje suma be dinkira lu ni mari wulta suba sali wato la wakata ko suma futata lebulo to afutata a cikata baki

woto nin atara ei jia soto min kandita wole soonoyata imaarii sewota wole sooneyaata imaarii sey sufooluta yeyi timmandi saldjio ñinna a sa tara ko ata koleyaale y maari i bulu bari ni korta imawo sotonoo fo jisumale be yi bulu iman jii kandoo sotonoo fo jii sumale be y bulu otenbola isalonko ni o jiisuma fananta yeyi sal ji sufolutaa yeyi timmandi ɓeteke ɓeteke ɓe teke

an salisi fananta ali ku kata tafi kul fulot ko kai tan simo siti ta su menna wasu folun yinka kule bar hannatar ya joko aka masayile barin muslimi mai kundato ammatul matul na ko sinwa ka kule abuka ka bari nina ta kira sarasar da ya la no jibe ita jawrab Kuru sama kono wala kawansi walla wanyon ote a kan masai bari ni abin larin kene abin lan kene mari otembola mbola ibo ka masai inyanta ya ta yaku yin haditau fannin ya kano jibe ya kisi kisi ibatar lako a ka wole chodi ka yi ko salji sun me yalon ko musingoti wajibiyata ya ta a wajibiyata salji ya ta lamale yesin simfulo ta yi ku. Kuwati mai yalonko dalilai ni ba ka ta wani kabo nata ka kila da ka manto sallallahu alaihi wasallama sallama kuwa manto ne na tagibe mo dantannu wa wunla ya wale roke bari fana-fana kolon na liyayi tandin yamin iko a shi a yin bin kirato. bawo itul mu molle ti men yalon ko muslimi kundato ni muslimu lu wali muslimu ko tan itoli ko mako tan fo lonnal to men fo la yu'taddu bi la tu'taddu bi mukhalafatihim ibukela nyo wali ya lonnal bu ko konti wala yatim ni na tajibe kila man to sallallahu alaihi wa sallama a lo lu sahaba lu faka jina ibe ya ke wala nyama yesi mota ya kule yesi mota la ya ku mokilin teje me yesi mota ayama

Iyo ni ko tata jang se sarodi bade muslimo mo mela bela be ala dan la subhanahu wa ta'ala fo asambe multi multimani kuma mai ikabula kabula kende manoma alama alay ni fo tandi lo ma ni fo tata jang be sarodi la bade muslimo bela anal bade malam usman kamara wala kana kin programo di alla bal konta bal jehila radio gambia assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh